Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan takaitaccen shirin. Da fatan za ku latsa alamar subscribe da kuma alamar kararrawa don ganin bidiyoyin da za mu ringa wallafawa nan gaba. Kada ku manta, za ku iya ziyartar shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin muke cewa ku saurare mu. Mutane 159 ne suka rasa rayukansu saboda matsalar tsaro a cikin sati biyu, ciki har da sojoji guda 20. Jaridar Humangal ta rawaito cewa sakamakon da aka karba daga hukumomin tsaron Najeriya sun nuna cewa mutane 159 aka kashe a tsakanin sati biyu. An kuma yi garkuwa da mutane 54 a tsakanin ranar Litinin 24 ga watan Agusta zuwa ranar Juma'a 4 ga watan Satumba shekara ta 2020. Daga waɗanda suka mutu akwai mutum 20 daga rundunar sojojin ƙasar Najeriya da mutane 57 da kuma kansila guda ɗaya. Jaridar Humangal suka ce, rahotannin sun nuna cewa an kashe mutane 51 da ake zargin cewa mayakan Boko Haram ne, da mutum 3 da ake zargin cewa masu garkuwa ne da mutane, da mutum 2 daga masu rikicin ɓangaranci sai kuma ɗan fashi guda ɗaya. Jihar Borno ita ce jihar da aka rawaito tana da adadi mafi yawa na waɗanda aka kashe da suka kai kimanin mutum 64, sai jihar Niger da suka kai mutum 28, sai kuma jihar Kaduna da suka kai mutum 24. Suka ci gaba da cewa mutum 14 aka kashe a tafkin Chadi, sai mutane 3 daga jihar Anambra, Delta, Katsina, Oyo da kuma jihar Yobe, sai mutane 2 da aka kashe a jihar Cross River, Lagos, Ogun da kuma Zamfara, sannan mutum 1 a jihar Bayelsa da kuma jihar Osun. An yi garkuwa da mutane 29 a jihar Niger, 12 a jihar Kaduna, mutum 5 a jihar Katsina, mutum 3 a jihar Ondo, 2 a jihar Borno, sai 1 a jihar Benue, Cross River da kuma jihar Yobe. A yammacin ranar Talata 1 ga watan Satumba shekara ta 2020, 'yan ta'addan mayakan ISWAP da ke yammacin Afirka sun kashe sojoji guda 9 karamar hukumar Magumeri, kimanin kilomita 50 daga Maiduguri, inda suka kwace sansanin sojojin da ke wajen. Daga baya kungiyar ISWAP ta ce sojoji 10 ne suka mutu. A wayewar gari ranar Laraba suka sake kashe sojoji 10 a garin Giwa, wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Kukawa da ke jihar Borno, kuma sun raunata mutane da yawa. A ranar Laraba ɗin ne kuma 'yan bindiga suka kashe kimanin mutum 22 ciki har da 'yan aikin sintiri na bijilanti mutum 17 da ɗan sanda guda ɗaya a Kagara da Dukku da ke ƙaramar hukumar Rafi jihar Niger. Sannan kuma suka yi garkuwa da mutane 20 duk a wannan hari. Fatan za ku latsa alamar subscribe da kuma alamar kararrawa don ganin bidiyoyin da za mu ringa wallafawa nan gaba. Kada ku manta, za ku iya ziyartar shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com.